Wani uban kai na za ka je zo nan ɗan ubanka zazzabu nan ne kaɗan iska ne watan duk wannan abun da muka gaje ka tare su zan kwani ka zo kai uba kai yaran ina tafiya sama ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah wayo kai la ila ya kai yaran gana ne an ga wuce ta tabara la ilaha illallah wayo lana wayo na mutu na lalace ga farawo gane ka kai ka kai in ci ubanka baran wayo kai ka ci ubanka wannan san maganin ka na ka ci ubanka ya watin na dauko bindigar na Allah kawo ka wala in da kana sai na harbe ka kashe ka zan yi soja inna lillahi bindigar mata kare na shiga uku wayo wata wannan dala kai wurin ka soyi dala kai wurin ka soyi ni wayo wata ya wadabi wayo dabi wayo ni malam aududu